baka saba ba. Salama nake kuna jina, Dawo dawo gashi yau ina ta ban kwana. Ban iya karɓar sankani a zuciyata yar abada. Sanyin kulobawa da sanyi a zuciyarsa. Zafi gare ki wa za ki bai wa zuciyar ki yar abada. Na ji kalamai na ki ido na kallon sun ce na kurare maganar ki da ji a daren alkai ne jiwa. Ka ji kalamai na wa ido na kallon zance na kurare. Yau magana ka ji da daren alkhairi wanne ya jewa. Ya ji kalamai na ki ido na kallon zance na kurare. Yau magana ya ji da daren alkhairi wanne ya jewa. An yi dare yau gashi gari ya waye. Daren alkhairi Na yi ganin ranar da nake ta tsawaye. daren alkhairi Sautin maganar ki na ji shi yana kewaye. daren alkhairi. Na yi farin duba a daren alkairi sauti na jiyawa. Ya ji kalamai na ki ido na kallon zance na kurame. Yau magana ya ji ta daren alkhairi wanne ya ji yawa. Mai magana sautin murya ta kaji daren alkhairi. Karkata kunne na ka bato na kaɗan ji daren alkhairi. Na yi mafarki ni na ganna a daji daren alkhairi. Sai na gano haske daga nesa ya taso kai ne ka isowa. Ya ji kalamai na ki ido na kallon zance na kurame. Yau magana ya ji ta daren alkhairi wanne ya ji Mun soyayya rike dan zakata na musu sake. Yanzu kogin so mun tsallake zuciya ta kau daga damuwa. Goge dilla mamallake Yau zukata namu a tsarkake. kuma idanu sun masake. Yau cikar burin da ni da ke. Abdalami tare da ni da kai. Ta alami kasu da kai. Ni salatun manzon Allah. Allahumma salli ala Muhammadin imamu kulli khairin